البرية أكرم كريمي كين فيي كين إمامي كين سيي كين رحيمي gatan na goye gatan iyaye hutun maraya khairul bariya khairul bariya. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci da kuma masu sauraron mu ta cikin wannan shiri namu mai albarka dandalin sha'irai muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda al'adar shirin ta tanada a wannan makon ma muna tafi da bakonmu ta cikin wannan sabon shirin. To masu kallon mu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi bisa girmamawa. Za mu suna da kuma takaitaccen tarihinka. To ni sunana Ahmad Bashir Gwangwazo. An haife ni a wannan unguwa ta Gwangwazo da take cikin birnin Kano. Gwangwazo babban ɗaki inda aka fi sani da babban ɗaki gidan mahaifiyar mai martaba sarki. So a wannan unguwa aka haife ni kuma a wannan unguwa na taso na suma da karatun alkur'ani mai girma inda mu al'adar mu Hausa Fulani ana so yaro ya fara da karatun alkur'ani. Na fara da makarantar Malam Audu mai yan makaranta take nan bayan babban daki. Daga nan na shiga primary school ta kofar Na'isa primary school. To tun daga nan na so mai ban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda akwai wani malamin wanda yake koyar da mu a addinin karatu akan ilimin addinin musulunci shine ake cewa ayi arki. To malamin mu shine malam Aqilu Aliyu, Dr. Aqilu Aliyu. In ya shigo mana karatu to kuma lokacin ya kai mana waƙoƙi ko na faɗakarwa ko na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga nan muka soma zuciyar mu ta soma karɓar wannan zarafi ne yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan in mun fito kuma waje a gida ga irin kamar ƙungiyar Usha'u. Idan suna yin majalisi duk inda suke yi mukan je mu ziyarci gurin mu je kallo. To su idan suna yi idan aka gabatar da ya sha'iri zai yi sai a ɗaga kasidarsa a rubuce sai mutane su ringa siya. To a nan in an ɗaga waƙar da duka ta yi mana sai mu ringa siya mu je gida mu ringa karantawa. A daidai lokacin akwai wata waƙa ta wani ɗaya daga cikin sha'iran ɗan Usha'u mai suna Tijjani Bilko. Na fanshi kasidarsa wanda yake cewa ya rabuna Allah ya rabuna ya Rasulullah. To na je na haddace ta sai na zo ma cikin Usha'un na ringa yin ta in suna majalisi ko yana gurin ko baya. Daga nan muka bude kungiya a nan gidan sarkin Kano nan kofar kudu muka bude kungiya mai suna Saifin Nadi muka ci gaba da yabo tare da yan uwa da abokai haka muka ci gaba da yaban Annabi. To wannan shine asalin inda na so mai ban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma har zuwa kan yanzu akan yi waƙoƙin faɗakarwa da na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah yadda aka yi aka shigo cikin harkar yabo kenan. To tun daga wancan lokacin zuwa yanzu kasidunka rubutattu da kuma bugaggunsu za su kai guda nawa? Bugaggu akalla bugaggu wanda aka buga aka shiga studio aka buga akalla a ce za su yi guda 20 da wani abu. Amma rubutattu wanda ma ba a taɓa yin su ba da kuma waɗanda ma aka taɓa yi ɗin gaba ɗaya akalla za a ce sun kai 100 da kusan 50. Masha Allah. To a cikin wayannan kasidu wace ce bakan damiyarka? Kowace mutane suna son ta ita ce bakan damiyata. Domin su mutane ai su suke ba kansa amsa. Amma dai ni a yanzu a wadda na fi fahimta wadda mutane suka fi so a ko ta kasira da na ce mata Sadika. Wannan Sadika na fahimci ko a kafafen yaɗa labarai ko ni a kaina in naje a gurin taro na fahimci mutane sun fi santa sun fi shauƙi da ƙaunarta. Ita ce wadda ake cewa khairul bariya amma sunanta Sadika. Ko za ka iya ɗan raira mana ita? Ta in yi ta? Khairul bariya akaram karimi kai ne fiyayye kai ne imami kai ne tsayayye kai ne rahimi
gatan na goye, gatan iyaye, hutun maraya, khairul bariya, khairul bariya. Ya tanadina kai nake ta nema, ya dogaro na ni kai na kama, ya murshidina kai ne makoma, ka kau da shirka ka rushe ƙarya, khairul bariya, khairul bariya. Da yadda ka rera waƙar sai naga ka shiga shauƙi. To ai wato wannan kasidar yadda asaliyar ɗinta ta soma ba zai ya faɗa a kafafen yaɗa labarai ba, amma dole ta sa shauƙi, kuma kalaman da Allah ya bani ilhama nake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, to ko ni kaina sai in ta tunanin kamar ba ni ne ba, saboda kullum ina yi sabon ni suke ga a zuciyata, kuma nakan ji daɗin kalaman da nake gaya wa manzon Allah a cikin kasidar sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka masa daga lokacin da aka shiga wannan harka ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu wace kasida ce ta fi baka wahala lokacin rubuta ta? Babu wahala. To ka taba kamo kari na kasida za ka rubuta shi sai kuma kafin ka rubuta karin ya gudu? Dubbai domin ai wani lokacin in ina tafiya sai in ji kasidar ta zo a nan tafiyar, tun da mawanci a ƙasa nake tafiya, to a nan tafiyar a nan zan yi kasida ta in gama, shikenan ina shiga wasu sabgogin sai na manta, na yi dai tsakanina da Allah da manzon Allah ne, shikenan na manta. Sai dai yanzu da zamani ya zo wani lokacin na ji kasidar ta yi sosai in ɗauko waya sai na yi rikodin ɗinta sai in aji, duk ran da na so sai in ɗauko ta sai in ji in rubutun baiti ne sai in rubuta, shikenan. Daga lokacin da ka tsunduma wannan harka ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kawo yanzu za mu iya cewa wasu irin nasarori ka fuskanta a rayuwarka ta hanyar wannan yabo? Babu nasara irin mutunci. Kamar yaya? Mutane su ringa ƙaunar ka a cikin ransu don Allah, ya fi kowace irin nasara. Nasara zai nuna ce nasarar su samun abin duniya ne, hususan yanzu samun abin hawa, zuwa umara, ziyarar annabi sallallahu alaihi wasallam da makamantansu. A'a, duk ban kai ganin ba, amma babbar nasara ita ce duk wanda igani yana kaunata, duk wanda na yi mu'amala da shi zai je yana suna yana kaunata, wannan ita ce babban nasara. Domin lokacin da marigayi mai martaba sarkin Kano Ado Bayero ya yi ran gadi ƙananan hukumominsa 44 da ni yayi, kuma ƙauna da soyayya da yi nuna min sai da kowa ya fahimci cewar mai martaba sarki Kano Ado Bayero yana ƙaunata. Kuma ba shi nake waka ba, annabi Muhammadu nake yi wa, sai waka faɗakarwa. Nasara ta biyu shine da Allah ya bada ilhama, misali akwai lokacin da ake so a hana mata hawa a caba a Kano, ba irin kokari da gwagwarmaya da gwamnatin wannan lokacin ba ta yi ba na ta hana mata hawa a caba, abin ya kiyewa. Amma sai Allah ya bani ilhama sai ne wata kasida, ku kare mutuncin ku mata ba hawa a caba ba, ku lura da kimar ku ba ku zubar a titi ba. Dama an ce fazakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin, duk wani yana cikin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me wannan kasida kuma sai ta yi tasiri, da kansu matan suka ji ba za su ringa hawa a caɓar ba, saboda kalaman da na faɗa a kasida, in mace za ta hau sai ta ji kunya kuma, saboda kafafen yaɗa labarai da suka yi ta sa kasida. Ana gayyatar ka irin wajajen suna ko walima domin zuwa halartar majalisi? Sosai ina zuwa, sai dai akwai tsari. Dan a mutunta abu shine a'a dina a same ni kurum hanya ɗaya ce, a nemo lambar wayata a kira ni. Tunda wani lokacin mu sabgoginmu na neman abinci, tafiya aiki, ba mu cika zama a gida ba. In muka ci za mu ba da adres ɗin gida, kawai in mutum yana da lambar wayar mu ya neme mu, har neman mu ba wahala bane, tunda duk wanda aka ce wa Ahmadu Gwangwazo
zai zama ba ɓoyayyen guri bane ko gwangwani. Ba ku da wata kungiya da za a bi ta cikin ta domin samun ka halartar wannan? Ni babu. Amma duk wani sha'iri kuma kowace kungiya aka je aka ce ni ake bukata. Ta su neme ni. Tun da ni ruwan dare ne. Faɗa wa al'umma masu kallon mu a daidai wannan lokacin lambar don na san ni da ire-ire na dai a halin yanzu ba mu da lambar. To 080 60 60 57 biyar bakwai 96 tara shida 05. 05. Wannan ita ce lambar da in aka neme ni ko ta wasa ko ta kaza insha Allah za a sami. Masha Allah. Daga lokacin da ka shiga wannan fagen yabo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu wani kalubale ka taɓa fuskanta ta dalilin yabon ko kuma akan wata kasida da kai ka fitar ta janyo magana ko wani abu makamancin haka? Don haka kalubale sai da shi ake riska alkhairi, don cika rike shi ba, saboda idan babu kalubale ma ba za mu tabbatar abin da muke mun samu karbuwa ba kenan. Hassada, bakin ciki, kyashi, wani ma ya ci mutuncinka, duk waɗannan abubuwan kalubale ne, amma ni ba na rike su a raina. In ma kamar na sha wahala, an ci mutunci na, an yi kaza, amma bayansa kuma sai ki ga wani alkhairi ne yake samuwa. Sai in manta da wancan sharri, saboda abin da ake so da ɗan adam kan ya faɗi sharri ɗaya ya faɗi alkhairi dubu. Akwai kalubale, amma Allah ya sani wallahi na manta, ba zan iya faɗar su. Masha Allah. To a cikin wannan kasidin naka bugun su da kuma rubutattun su. Shin kai kana da tsari ne na wanda idan ka rubuta kasida kakan kai a duba maka? Sosai, duk wanda baya yi yayi kuskure. Wajen wani malami kake kai kasidun ka domin ya duba maka? Ai hakke ma. In na fahimci kina da ilimin da zaki gaya mun daidai sai yanzu, domin ne ai shi malami kwalli ɗaya a gurin mutum shi ma kuskure ne. Yawwa kowa da ai akwai wani ma zaki ga abokina ne na rayuwa. Sai in sabo kasida in na fahimci yana da ilimi in zo mu zauna mu gaira masa kasida kuma ya min gyara in karba. Kin fahimce ni, ba malami kwaɗi ba, duk wanda Allah ya hore masa yana da ilimi zai gaya maka gaskiya ka karba, zai ma gyara ka karba. Kin fahimce ni, amma in ce ga wani malami kwaɗi, misali akwai wani bawan Allah ala Hausawa sha'iri ne dan uwan, akwai malam Ahmadu akwai malam Ahmadu na Huddamu, shugaban Huddamu ya rasu, shi ma yana duba min kasida. Irin waɗannan malaman nakan je su duba min kasida. Sannan ga irin su mai girma marigayi Sheikh Isa Waziri, idan mai kasida ko ya ji a rediyo sai kira ni ce na ji an sa kasidar ka a rediyo amma guri da kaza da guri kaza kamata ka gyara. Sannan akwai a cikin sha'irai akwai misali wata ran akwai waka da nai shugabar da kamata ye Fadima yar Rasulallah. To da cewa nake shugabar da kamata ye Fadima ta Rasulullah, sai wani malami wani sha'iri malam Yusuf Kabara sai a wani maulidi ya wajen shekara 10 zuwa 20 sai ce mun inda kace Fadimatul Rasulullah nan kamata ka ce Fadima Rasulullah. Daga ran da igan da aka gabatar da nizan kasida sai na sa gyaran sa na cire tawar. Shikenan ya ka gyara ya zama wajibi, kuma bibiyar mutum in yayi kasida a yi masa gyara shine daidai. In ba so muke faɗa rahaman da zamu kasa fitowa ba. Masha Allah. Zuwa yanzu daga shigar ka fagen yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma irin halartar majalisi da kake yi, wace kyauta aka taɓa baka babbar kyauta wadda ba za ka iya mantawa da ita ba? Ni babu, domin duk kyautar da aka yi min ba ta fi ƙarfi na ba. Amma ba babbar kyauta irin a yi min addu'a, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya ƙara sutura, kin gane ai, Allah ya ƙara kusanci. Ai ba ta fitar tafi wannan. Amma ni abun duniya ni har yanzu ba yi min kyautar da tafi karfi na ba, wadda a ce an mun wata kyauta da ni ba zan iya wa kaina ba, ni ban san ta ba. A cikin duka kasidinka idan muka hada su na san yanzu za su kai 100 da wani abu. Wani sako ka taba isarwa a cikin kasida wanda ya yada gari kuma ka ji daɗin wannan sakon naka wanda ya fita shiga kunna? A cikin kasida ni wato abin da nake so mutane su gane, akwai sai a ringa bambanta waƙar faɗakarwa da ke ban Annabi sallallahu alaihi wasallam
kuma ba ita bace. Shi annabi an aiko shi ne domin ya zama shari'a ga al'umma, ya zama rahama ga mutane. In kana so kaunarka ta annabi ta hakika shi ne ka taya shi aiki, nagartar mutane ta tabbata, dan shi ya zo ya tabbatar. Dan haka alkur'ani Allah yake fazakir fa inna zikr wa ilmi. Dan haka aka ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi kowace al'umma daraja, saboda su suna umarni da kyakkyawan aiki, su hani da mummuna. Su kuma annabawa shi wasu annabi yawanci al'ummar su umarni suke da mummuna, su hani da kyakkyawa. Da haka akwai wata kasida da nayi, ai siyasa banda cin mutuncin juna, tankali ba da gaba ba. Wannan kasidar ta shiga cikin al'umma kuma ta taimaka da waccan kasidar da na gaya miki ta hawa a cabar mutane. Dama ta yaban annabi ai ba gani za ka yi aikace ba, a zuciya yake ka sa wa mutane kaunar annabi sallallahu alaihi wasallam, mususan yara kanana. Duk mun yi waɗannan kuma alhamdulillah ana kan yi insha Allah. Daga ƙarshe wani saƙo za a ɗan tura zuwa ga al'umma saboda mutane su san yau mun kawo bako babba wanda suka daɗe suna jiran zuwan shi wannan zaure na. To abin da zan ce kawai shine ɗaya, ya zama na ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam da muke yi a harshe, domin an zo mu'amala da mu a ganta. In dai an zo mu'amala da kai a matsayin ka na mai san manzon Allah, kamar mu sha'irai ne, muna ta kasidu, ana sa kasidun mu a duniya, duk inda muka je aka gama a ce ai masoyin annabi ne. Kin ga babbar shaida kenan. To in an zo mu'amala da kai a ga jinka yafi ganinka yafi jinka, ba jinka yafi ganinka ba. Kin fahimce ni ai, saboda Bahaushe in ya ga mutum sai a ce kamar ni, sai a ce malam dama kai na amur gunguzo, amma jinka yafi ganinka. To ni na fi so a ce gani na yafi jina. Duk wanda ya mu'amala da ni iya gwargwado ne masa kyakkyawar mu'amala, cika alkawari, mutunta mutane, haƙuri, kyautatawa, alkhairi da girmamawa, kuma su ne ɗabi'un annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba lallai mu sha'i, duk musulmi ya zama mai kyakkyawan hali. Tunda an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce addini fa, sai ce nasiha. Ita ko nasiha kyakkyawan hali ita ce nasiha, ba wa'azi ba kaza ba, kyakkyawan hali shine nasiha. Wannan shine jan hankali na ga ɗan uwana masu kallon mu masu albarka. Kuma dama alhamdulillah hususan mutanen Kano suna da kyakkyawan hali, tunda ta ɗauko asali da karɓar baki. Tun kan musulunci yanzu Kano take karɓar baki, da musulunci yanzu sai aka ga uwa ma a gurin ta aka same shi, saboda kyawawan halayen mu alhamdulillah. Ana yi mana fatan alkhairi, Allah isa da fuskokin mu a gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To duka kuma a nan shirin ya zo ƙarshe, a madadin ɗaukacin 'yan uwa abokan aiki waɗanda suka taimaka har shirin ya iso gare ku, musamman shi mashiryin shirin Yakubu Abubakar Gwagwarwa, sai mai ɗaukar mana shirin a na'ura Nura Abubakar. Ni Khadija Abdullahi Aliyu da na jagorance shi nake fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Ma'as.